wannan abu da ya faru abu ne da dukanmu kowa zuciyar shi ta sosu, idanuwanmu da yawa sun zubar da hawaye, amma akwai albishin da nake so na muku. Kun ga waɗannan bayan Allah, wallahi in zan sami irin wannan mutuwar tasu wallahi ina so. Kun san dalili? Allah ya ce wallahi kada ku ce ma wanda aka kashe akan irin waɗannan hanyar wallahi amwat. Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wallahi mu ne muke ganin su matattu, amma wallahi rayayyu ne a wajen Allah. Allah ya ce yurzaqun zai azurta su da me zai azurta su? Da aljanna. Abinda nake so na kira hankalinmu shine addinin musulunci addinin zaman lafiya ne. Wannan ba ita ce mutuwa ta farko da aka fara mana irin ta ba. Kowa ya san wane ne Sayyidina Umar. Sayyidina Umar irin wannan mutuwar ce ta shafe shi. Sayyidina Uthmanu shi ma irin wannan mutuwar ce ta same shi. Ina jikokin manzon Allah su ma irin wannan mutuwar ce ta shafe su. Akwai wanda Allah ya fi so fiye da ahlul baitin manzon Allah. Inda soyayya ce za ta hana kan irin wannan mutuwar ta shafe ka, wallahi tallahi da Allah bai bari an kashe su ba. Dan haka idan mutum ya mutu abin da ake dubawa daga ina ya fito. Wannan abun mu musu munna ne, abun mu yi musu farin ciki ne, amma zuciyarmu dole ta so su ta yadda suka tafi, ta yadda suka koma ga Allah. Amma wallahi tun lokacin da suka fito daga gidajensu mala'ika ya gaya musu sai dai su ba za su ji ba, iyalansu ba za su ji ba. Kun gama ganin iyalanku na ƙarshe kenan ba za ku koma ba. Kuma Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani dama wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu ran da ta san inda za ta mutu. Don haka nan ne Allah ya kaddara za su koma ga Allah. Ba wannan ne babban abin farin cikin bai, ku ji ƴan uwa. Babban abin farin ciki harcensu da numfashinsu da ruhinsu da rayuwarsu ya gama ambatan Allah da yaban manzon Allah. Wannan shine ƙarshen abin da suka faɗa kafin suka koma ga Allah. Ya kai ɗan uwa da ni mai faɗa, in zan sami irin wannan muna so ko ba ma so. Don haka wannan ba abin ɗaga hankali bane. Kowa ya koma cikin al'ummansa, kowa ya koma cikin anguwansu, wallahi tallahi ya tara mutane mu taya su munna. Zuciyar mu ta so su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine abdalul khalqi, biyayyen halitta. Ɗansa Ibrahim ya rasu, aka ga annabi yana zubar da hawaye a idanuwansa. Sahabbai suka ce ya Rasulullah hadda kai ma kana kuka? Ya ce wannan kukan na rahma ne. Dan haka kukan da kuka ga muna yi da damuwan da kuka ga muna yi, wallahi tallahi ba wai muna bakin ciki dan sun tafi a wannan hanyar bane. A'a, hanyar da aka yi aka kashe su shine ba mu yadda da shi ba, kuma shine ba a musu adalci ba. Sannan ina so na tabbatar muku kamar yadda kuka sani muna gaban wajen da yafi ko ina kusanci, shine makomar mu. Ba maganan bambadanci, ba maganan fadanci, ba maganan siyasa. Wallahi billahi tallahi gwamnati ba za ta bar jinin bayan Allah ne ya tafi a banza ba. Wallahi gwamnati ta dauki mataki. Kai ina so na muku bishara, gwamnati ta fara daukan mataki, domin a yanzu muna samun labari daga cikin waɗanda ake zaton sun yi irin waɗannan ta'addanci an kama sama da mutane 10 wani abu. Kuma muna nan da izinin Allah, wallahi alazim, komai girman mutum komai kankantarsa in yana da hannu a wannan kisan, kamar yadda muka san wannan gwamnati mai adalci ce, mai son zaman lafiya. Shekara 6 da wani abu yau muna zaune lafiya, sai yanzu ake so a jawo fitina da tashin hankali a tsakaninmu. Allah muna roƙon ka kakkabar mutanen da suke aikata irin wayannan abubuwa. Da wannan muke addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya nawwara kabarinsu, Allah ya musu rahma, Allah ya musu gafara. Allah ya Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka sa dausayin nan kabarinsu ya zama dausaye daga cikin dausayin gidan aljanna. Waɗanda suka musu wannan abu ya Allah muna roƙonka ka hana su bacci, ka hana su cin abinci, ka hana su bayan gida, ka hana su zaman lafiya, sai sun zo da kansu sun bayyana kansu. Allah duk wanda ya sani da wanda ya ji labari da wanda ya gani bai faɗa ba, Allah muna roƙonka ba za mu iya da su ba, sun fi ƙarfin mu, amma Allah ba su fi ƙarfin ka ba, ka mana maganin su. Allah muna tawassuli da littafin ka na Alƙur'ani, wayannan ƴan uwa namu da suka mutu, Allah ka gafarta musu. Ƴaƴaye da iyalai da suka bari, Allah ka sa musu albarka, Allah ka musu albarka. Shi kuma babban shehin mu ya Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara mishi haƙuri, Allah ka ƙara mishi haƙuri. Sannan muna godiya da dukkan ƴan uwa irin su Sharif Falaki, ga sa Alhaji Usman da sauran ƴan uwa Alhaji Dan Jimmai yadda suka bada haɗin kai. Kuma kiran da muke dan Allah idan aka tashi daga nan mun sani
babu addini mai tsari irin addinin mu, kullum muna faɗan wannan. So a gani a aikin mu in muka tashi za mu tafi cikin aminci, mu tafi cikin salama, masu tasbihi, masu kabbara. Babu mamaki daga wannan wajen zuwa komawan gidanka abinda muka zo muka aiwatar shine sanadiyan da Allah zai gafarta maka dukkan zunubanka. Idan ka tafi kana hayaniya, kana nuna ba Allah ne yayi ba, kana da wani karfin da zaka iya yin wani abu ba na Allah ba, wallahi Allah zai fishi da kai, Allah zai bakka da karfinka. Kullum muna faɗa la haula wala quwwata illa billah. Kalman nan da muke faɗa ba wani abu bane, la haula, babu wani mai wayo ko dabara, wala quwwata ko wani karfi illa billah, duk a wajen Allah suke. In mun yadda Allah yana da wannan karfin, so mu ban masa wannan karfin zai dauki mataki. Dan haka Allah muna so ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida an zalunce mu, Allah ka mana maganin azzaluman mu. Duk wanda suke so su tada fitina a wannan jihar tamu, Allah mu ba mu san su ba, kafi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. In sun kwanta bacci, Allah kada ka bari su tashi. In sun fito hanya, kada ka bari su koma gidajensu. In suna cikin gidajensu ne, Allah ka saukar da bala'i a cikin gidajensu. Da wannan nake cewa Allah ya gafarta mu wa'annan ƴan uwa namu. Muna godiya, muna addu'a Allah ya saka mu kowa da alheri. Alhamdulillah.